Wai nasu jawo ne su ba za su zo ba security amma sun yi gaba mana. Shi wannan da yake magana waye ne? Wajen magana to waye shi? Hai. Ka gani yadda indare ya tara mutane. Kuka yake ba wai. Ya gaji fa. Ya gaji ne. Koma din koyar da ni. Akwai yanzu an yi performance. Kaga